ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. Ni zan maka wanke wanke ne. A matsayin kyautatawa da kuma cewar ba wai duty na bane. Kin ga wanke wanke ba duty na bane. It's not kitty ba duty na bane. It's not ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? make me be the queen. I am your princess. Idan ka aure ni kai ne zaka kula da ni. Just leave the princess. Kamar na ce last time. A man needs to kina magana ce. Ke Maryam, wai ke kin manta asalin ki ne? Kin manta asalin ki ne? Ke ya kina wani behaving kamar wata irin yarinyin gidan masu kudin nan, kina wani cewa wai ke ba duty ki bane, shara wanke ba duty ki bane. Kin manta ina kika fita ne wai? Wai ke kin manta ne ko mene? Ke kwanan nan fa kika dauka fa har ma aka ma san ki fa a arewan ma fa. To in arewan ma akwai dawa wanda ba san ki fa. In ba ta wanke da dafa abinci da shara a gidan miji ba, me kike so ki a gidan miji? Wani kalan biyayya zaki wa miji wanda har zaki samu aljannan ki a wannan nashi? Saboda Allah ne. To ke Hajiya Maryam ne ko me sunan ki? Wace waya ba ta Hajiya? Yanzu ke ki duba. Ke fa yanzu ma inda ni a ce ma zan alal misali ne fa. Ke ba kalan matan da ma za aura bane har wanda wai za a kawo mata wai kin kai masayin da ma ba ki wanke ba. Ki dube ki ba. Ki bari masu wanda sun kai kar su yi wanke-wanken su faɗa irin waɗannan magana ba irin ku ba, amma ba ku ba kuma kina so komai kenan komai sai kin kawo controversies, kin yi turanci da nan controversial turanci yanzu ga yana kina so ki creating wani controversies wanda ina ga wannan kawai training kike so ki da kuna so ku har salatu lokaci ne kawai tsakanin mutane ita popularity da yanzu wannan wazantarwa kike ko kuma huri kan yaran mutane kike ne ma wanki ba ta wanke ba za a yi fake ne ki zo har kina magana ka san wani abu ne za kore ta ba ta wanke ba ka san wani abu ba yanzu wata wawuyar ita kuma za ta dauka wannan magana da muhimmanci. To wawaye in dai akwai wawaye a nan karku in ma wanda da gaske in ma ko wanda suke tunanin za su dauki wannan maganganun wayannan fa su ma wasu su zauna ne wasu su sun ki auwa sun zauna sun fara suna wasu suna maganganu akan ya zamantakewa aure ba abin da suka sani wannan jahilci ne wannan ya saba wa shari'a ya saba wa musulunci.